Matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kuma babu siyasar da ke tafiya daidai sai da su. Musamman a siyasar Najeriya, dole a ambaci matasa a game da yadda a mafi yawan lokaci ake amfani da su wajen cimma manufa a siyasa, daga baya kuma sai a yi watsi da su. A yau, muna tare da wani matashin ɗan siyasar da yake da nauyin shugabantar wani ɓangaren jam'iyya da ta bayyana kanta a matsayin mafita daga tsohon salon yadda ake jan ragamar siyasa a Najeriya. African Democratic Congress, na dai san wannan sunan kun san shi. Shi ne shugaban matasa na ƙasa a jam'iyyar ta ADC, wannan sabuwar jam'iyya mai tashi a wannan lokaci. Jama'a barkamu da zuwa sashen Hausa na Political Advantage Platform, wato PAP Hausa a takaice. Sunana Khadija Ahmad Rufai. Amma kafin mu dawo, kar a manta a yi subscribing a shafinmu na YouTube da ma bin duk shafukanmu na sada zumunta ta hanyar lalubar @PAP Hausa.